أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن يو حكاية سليمان بن عبد الملك مر بالمدينة يا وجه المدينة وهو يريد مكة زي زو مكة فأقام بها أياما يزمنا أنا وسونونوا فقال سيتي هل بالمدينة أحد المدينة دواني adraka ahadan min ashabi annabi da yatar da wani daga cikin sahabban manzon Allah qalu lahu abu hazim sai aka ce sai abu hazim fa arsala ilayhi sai aka aika gurin abu hazim falamma dakhala alayhi lokacin da ya shigo gurin shi qala lahu ya aba hazim yace kai aba hazim ma hadha aljafau wannan wata wauta ce qala lahu abu hazim abu hazim sai yace masa ya amiral mu'minin kai sarkin musulmi wa ayu jafa'in ra'aita minni yace wata wauta kaga nayi قال اتاني وجوه اهل المدينه yace huskar mutanen Madina duk sun zo sun gaida ni walam ta'tini yace kai ko baka zo ba ni ko ni ne sarkin musulmi qala ya amiral mu'minin yace kai sarkin mu'minai mu'izuka billahi an taqula ma lam yakum ma araftani qabla hadha al-yawm yace na ne maka tsare gare ka dan kalkace baka sanna ba gabanin wannan rana wala ana ra'aituka ko ko ni ban ganka ba qala yace faltafattu ila muhammad ibn shahab az-zuhri yace sai na waiwaya ga muhammad dan shahab az-zuhri fa qala asaba ash-shaykh wa aqata yace mallan yayi gaskiya kai kuskure qala sulaiman sai sulaiman yace ya aba hazim kai aba hazim mallana nakraful mauta me yasa muke kin mutuwa fa qala sai yace li annakum kharrabtum al-akhira yace lahira lalata ta kuka yi kun rubje ta wa amartum ad-dunya kun gyara duniya fakarihitum antan kilu min al-umrani ila al-kharab he kuka gudu kal a cira ku daga inda kuka gyara zuwa inda kuka rubje qala asabta yace kai daidai haka yake mallam fa kaifal qudum gadan ala Allah ta'ala yace to ga hata mallam yaya zamu je gurin Allah gobe in kiyama ta tashi qala yace ammal muhsin fakal ghaib yace wanda yake ya kyautata aiki za a mishi barhabin kamar bako na'am yaqdumu ala ahlihi da zai zo gurin iyalin shi wa ammal musibu amma wanda yayi mugun aiki in kiyama ta tashi fakal abiki yaqdumu ala maulahu yace kamar ba wanda ya guda aka kamo shi za a zo da shi gurin me shi fabaka sulaiman sai sulaiman ya hoshe da kuka wa qala laita shi'ri yace da mamma malana inda Allah na'am na'am qala malana wa qala na'am malana inda Allah ala arab wana arid amalaka ala kitabillahi yace da mamma ni ban yi ba komi gurin Allah Allah bai yi ni ba sai yace mishi me zan yi yace nuna aikin ka a qur'ani na'am ala wa ayyu makanin ajiduhu yace yo aikin nawa a qur'anin ina zan same shi ala sai yace innal abrara lafina yace kana ji Allah yace kubatattun bayai masu aikin kirki suna cikin ni'ima wa innal fujjar yace wa innal fujjar lafi jahim masu tsaurin kai marasa kumiya suna cikin giwar wuta ala sulaiman sai sulaiman yace fa aina rahmatullahi ya aba yace yo ina rahmatar Allah da yace zai yi ala inna rahmatallahi qaribun yace yo baka ji ba yace inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin jin kan Allah kusa da masu aikin kirki ala lahu sulaiman sai sulaiman yace fa ayu ibadillahi akram yace wani bayan Allah suka yi girma gurin Allah ala ulul muru na'am ulul muruati wan nuha yace masu mutunci masu hankali qala lahu sulaiman sai sulaiman yace fa ayyul a'mali afdal wani aiki yake kyau qala ada'ul fara'id ma'ajtina bil maharim yace yin sallar farilla da azumi da zakka da haji da nisasal aikin haram qala sulaiman sulaiman yace fa ayyud du'a'i asma'u wata addu'a Allah ya hiji qala du'a'ul muhsin ilayhi lil muhsin yace addu'ar wanda ka kyautatawa ga wanda ya kyautata mishi in mutun ya maka alheri ka mishi addu'a Allah karba yake ku danna mana alamar subscribing wannan inda ke da janna haka idan da zaran kun danna zai nuno alamar karara da wannan inda ke da wannan karara sai ku danna da zaran kun danna sai ku danna all na to idan kuka haka da mun daura sabon bidiyo za a dinga sanar da ku a wannan channel namu mai albarka kuma muna fatan za ku danna mana alamar like din nan kuma za a tura bidiyon zuwa ga mutane a share din nan kenan mun gode muku